Gwagwai ne ba ki umari, ki fito waje ki zo ki sa da wani dan kuturu banki. Fita ya? Fita. Ai wato Baby ina faɗa miki, soyayya ki kullum ƙara tasiri take a cikin zuciyata. Domin idan har ban samu na zo na kalli wannan zuƙaƙƙiyar fuskar ba, billahi lazi da na kwanta dare, bacci sai in ji ana firgita ni. To shi yasa na ce ya kamata in zo in kalle ki ko zuciyata za ta samu nutsuwa. Ai Baby bai kai yace nake ji a kanka ba, saboda ni duk duniyan nan ba wanda nake gani nake so nake kauna in ba kai. Lalai. To. Ba wanda kike so idan ba shi ba. Gwagwai ne ba ki umari, ki fito waje ki zo ki sa da wani dan kuturu banki. Fita ya? Fita. Haba baba. Kan ta wannan irin ɗan jidali ne kai ɗan masifa. Duk lokacin da aka zo wajen ƴarka zance sai ka ringa mana hauka. Kai wallahi ba dan babanta bane kai. Ban kin kwabe wannan ɗan kwanjin na amma mugun duka ba. Saboda an samu an zo za a taimaka yarinya a jigwagwai, shine zaka zo ka kore ta ko? Kuturu ba. Kege mummuna. Mun ne zaka mai rashin kunya dan kuturu banka. Na yanzu da girman la. Ko ka ba gurin nan ko an yi buzu da kai. Wallahi ina ƙara jaddada ma ba dan mahaifinta bane kai ina ganin mutuncinka Allah zan kwabe in ma duka a gudan nan. Kai kuma dan kuturu banka. Saboda kaga yaro ya nuna tunda kala ya bai ka kwashe mishi kamfani ko? Laifi ne in zo yabi kamfani? Zamani fa ya canza fa ya kamata yadda ka ci zamanin ka bari mu ci namu fa. Rayuwa yanzu sai da gwagwai. In samu dan ji gwagwai in rigi da ni amma ka zo kana neman ka wulakanta ni ka ci mun mutunci. Haba bawan Allah. Kuturu ba. Me ne gwagwai? Oke baka san gwagwai ba, duk gwagwai din da muka zo muka ɗiba a cikin gidan kana so ka ce ba kana labari? Me ne gwagwai malam faɗa min me ne gwagwai? Kaga baba ba wannan ihun ba na san matsalar ka alkur'an domin sai kai sati baka rike wannan ba baka ganta ba gashi. Dan kuturu banka. Kafin na kore ta sai ka ce min ka zo da mai hoto biyu. Amma kuma sai ka bari na kora ta cikin gida. Ba komai rike da ba. Kai, haka dai 1000 ka bayar. Sunan gwagwai din. A dan ka je diban shi, ka diba na 1000 danka. Sai ka dibi gwagwai na 10,000 ko na 20,000. No, ba komai wallahi za a diba. A hankali za a dan ebe shi. Sai na ji gwagwai. Ya ka ji gwagwai. Na ranzu da Allah. Bari zai tura maka data. Ina tunanin baba ai ya kamata ka bari ya karasa daga ciki dama harka ta ciki aka saba. Yau dai da ka zo muka tsaya a waje. Haka ne ba. Wallahi. Ina gashe da wasu mamma zan tafi. Wallahi ka shigar daga ciki. Yawwa na gode baba. Sai na ji gwagwai. Da zai zo ya raina wasu. Ni warin jan ji gwagwai. Wallahi na ji gwagwai. Lafa ɗana. A huci haka. Lafa. Ku almajirai har wani updating ne da ku? Kwarai kuwa hajiya mun yi updating. To wani updating kuka yi? Ha'a? Kai! Lafiya na ga almajiri a cikin gida kuma ya nemi buɗe-buɗe? Kamar ya lafiya hajiya? Lafiya ce ta kawo ni. Yawwa, almajiri ne. Kin san wato almajirai bana mun yi updating shi yasa na shigo ne. Ku almajirai har wani updating ne da ku? Kwarai ku hajiya mun yi updating. To wani updating kuka yi? Alhamdulillah gwara da kika tambaye ni wanda irin updating muka yi. Gwara in sanar da ke ma ki faɗa makoci yake. Wato hajiya mu almajirai ne yanzu mun yi updating idan muka shigo bara. Ba ma fara yin bara sai mun dan dudduba tsakar gida. Mun tabbatar babu abin ɗauka. Idan kuma mun ga abin ɗauka za mu ɗauka ne mai waje. Idan kuma babu aka kama mu kamar yadda kika kama ne yanzu sai mu tsaya miyo mutum bara. Idan kuma ba kama ba mu je mu siyarwa da isa ɗan gwangwan. Allah Allah. To ai abu mai sauki mu ma matan gida mun yi updating daga ba da tuwo mun koma ba da shinkafa jarani in ɗauko maka. Allah hajiya. Wallahi bari in kawo ma. Kace sai na ci shinkafa. Kai dai jarani. Allahu akbar. Wacce ba ta kallon ta akwai hankali mutum ya iya raino. Alƙur'an. Da ka tsaya da ka ga updating. Wayo gindi na zai. Kidnapping ɗina za ka yi kuma kake gaya min? Dole in faɗa miki saboda wannan shine aikina na farko da zan fara atisayi. Kuma kake gaya min? ‘Yan mata ba ki ji ba. Malam lafiya? Kamar ya lafiya hajiya zuwa ne kidnapping ɗinki. Kidnapping? Ƙwarai kuwa kidnapping. To, kidnapping ɗina za ka yi kuma kake gaya min? Dole in faɗa miki saboda wannan shine aikina na farko da zan fara atisayi. Kuma kake gaya min? To, laifi ne hajiya? In na faɗa miki zan kidnapping ɗinki? To ina kayan aikinka?
yanzu fa na gama faɗa miki hajiya wannan shine kidnapping ɗina na farko ta zan zo da kayan aiki. To in ka ɗauke ni ina za ka kai ni? Wannan baki da matsala zan kai ki gidan kawuna ne sai dai ki haƙuri ɗakin da zan ajiye ki duhu ne da shi ba haske Allah wallahi. To kafin in san za ka iya ɗauka na ka kai ni ka ajiye ne sai ka fara tsorata ni. Wuce mu tafi ko in kira mamanmu a waya. Amma dai kin tsorata ko? Na gane matsalanka. Kin tsorata? Bakin nafin da kake so kai baka ce dai yunwa kake ji. Allah hajiya, iya aka kike saurin gane yunwa nake ji. Ba dole na gane ba? Yanzu hajiya ya za a yi? Sai dai mu je a siya ma abinci. Allah hajiya. Wallahi. To mu tafi. Kai jama'a, alƙur'an ki da nafin ya ƙare fa. Alƙur'an za a je a siya mun tuwo.